Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan darasin yana da matuƙar muhimmanci. A wannan darasin za mu koyi sentences wato jumloli da ake magana da su yau da kullum. Wannan darasin yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata kowa ya tsaya kalle shi har ƙarshe. Na ɗaya, I enjoy talking with you. I enjoy talking with you. Ina jin daɗin tattaunawa da kai. Ina jin daɗin tattaunawa da kai shine I enjoy talking with you. Na biyu, what did you do today? What did you do today? Me kake yi a yau? Me kake yi a yau? Na uku, can you tell me more about yourself? Can you tell me more about yourself? Za ka iya faɗa min ƙarin bayani game da kanka? Za ka iya faɗa min ƙarin bayani game da kanka? Za mu tashi a na huɗu. Na huɗu, I need your advice on something important. I need your advice on something important. Ina buƙatar shawararka akan wani abu mai muhimmanci. Ina buƙatar shawararka akan wani abu mai muhimmanci shine I need your advice on something important. Na biyar, let's meet tomorrow to continue our discussion. Let's meet tomorrow to continue our discussion. Mu haɗu gobe don mu ci gaba da tattaunawarmu. Mu haɗu gobe don mu ci gaba da tattaunawarmu shine let's meet tomorrow to continue our discussion. Mu haɗu gobe don mu ci gaba da tattaunawarmu. Za mu tashi a na shida. Na shida, what are your plans for the weekend? What are your plans for the weekend? Me kake shirin yi a ƙarshen mako? Me kake shirin yi a ƙarshen mako? Na bakwai, I really appreciate your help. I really appreciate your help. Ina matuƙar godiya da taimakonka, ko kuma na ji daɗin taimakonka. Misali, wani ya taimake ka, za ka iya cewa ka ji daɗin taimakonsa sai ka ce I really appreciate your help. Na takwas, how have you been feeling lately? How have you been feeling lately? Yaya kake jin kanka a kwanan nan? Yaya kake jin kanka a kwanan nan? Za mu tashi a na tara. I think we should discuss this in person. I think we should discuss this in person. Ina ganin ya kamata mu tattauna wannan da kaina. Na goma, thank you for the wonderful conversation. Thank you for the wonderful conversation. Na gode da kyakkyawar tattaunawa. Misali, kun tattauna da mutum kana so ka ce ka gode da wannan tattaunawar, sai ka ce thank you for the wonderful conversation. Na gode da kyakkyawar tattaunawa. Na sha ɗaya, do you have any plans for the evening? Do you have any plans for the evening? Kana da wani shiri na yamma, ko kana da wani shiri da za ka yi misali da yamma? Za mu tashi a na sha biyu. Na sha biyu, I am happy we could talk today. I am happy we could talk today. Na ji daɗin cewa mun samu damar tattaunawa a yau. Na ji daɗin cewa mun samu damar tattaunawa a yau. Na sha uku, please let me know if you need anything. Please let me know if you need anything. Dan Allah ka sanar da ni idan kana buƙatar wani abu. Dan Allah ka sanar da ni idan kana buƙatar wani abu. Na sha huɗu, it is always nice to catch up with you. It is always nice to catch up with you. Kullum yana da kyau mu tattauna tare. Kullum yana da kyau
mu tattauna tare. Za mu tashi a na 15. Na 15. What's the best time to reach you? What's the best time to reach you? Wane lokaci ne mafi dacewa na kira ka ko na same ka? Wane lokaci ne mafi dacewa na same ka? Reach shine kaman ka samu abu. Shine what's nan what is ne shine ake takaita shi haka a ce what's the best time to reach you? Wane lokaci ne yafi dacewa na same ka? Na 16. I am looking forward to our next conversation. I am looking forward to our next conversation. Ina jiran tattaunawarmu ta gaba. Ina jiran tattaunawarmu ta gaba. Ma'ana kamar kana tsammanin tattaunawar da za ku yi da wani ta gaba. Na 17. Do you have any question for me? Do you have any question for me? Kana da wasu tambayoyi gare ni? Kana da wasu tambayoyi gare ni? Za mu tashi a na 18. Na 18. I valued your opinion on this matter. I value your opinion on this matter. Ina daraja ra'ayinka akan wannan al'amari. Ina daraja ra'ayinka akan wannan al'amari. Na 19. It was nice hearing your thought. It was nice hearing your thought. Na ji daɗin jin ra'ayinka. Na ji daɗin jin ra'ayinka. Na 20. Let me know when you are available. Let me know when you are available. Ka sanar da ni idan kana da lokaci. Ka sanar da ni idan kana da lokaci. So a darasi na gaba insha Allah za mu tashi a na 21. Ku yi liking na wannan bidiyon, ku yi liking ɗinsa sannan ku yi comment. Idan ka ji daɗi kawai sai ka danna alamar like a gurin comment. Ka shiga gurin comment ka rubuta duk abin da kake so.